Wace ce Rahama Sadau? Rahama Sadau ta kasance shahararriyar jarumar Kannywood haɗi da Nollywood, kuma ta kasance darakta, furodusa a masana'antar Kannywood, wacce ta yi fice a Afirka, musamman gida Najeriya da sauran ƙasashen waje kamar su Indiya, Dubai, Amurka, London, Cyprus da sauransu. An haifi jarumar ne a ranar 7 ga watan 12 a shekara ta 1993 a garin Kaduna. Sa'annan ta yi karatunta na firamare da sakandare a Kaduna, kuma ta yi karatunta na digiri a Eastern Mediterranean University da ke Cyprus. Fara harkar fim. Jarumar ta kasance 'yar rawa tun tana 'yar ƙarama, ta kuma karɓi kyaututtuka da dama a dalilin rawan, wadda hakan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta fara ra'ayin zama 'yar fim. Sannan ta fara fitowa a fim tun a shekara ta 2013 a wani fim mai suna Gani ga Wane. Sa'annan ta yi Halwa, wadda yana ɗaya daga cikin jerin fina-finai da suka haska taurarinta. Ta kuma fito a fina-finai da dama a masana'antar Kannywood da ma masana'antar Nollywood, tare da jarumai da dama kamar su Ali Nuhu, wadda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mata hanyar fara fitowanta a harkar fim. Kazalika ta yi fina-finai da Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Sani Musa Danja, Ramsi Noho, Ayo Makon da sauransu. Jerin fina-finan jaruma Rahama Sadau a masana'antar Kannywood. Ta yi fina-finai a Kannywood da dama kamar su Gani ga Wane, Jinin Jikina, Mai Farin Jini, Rariya, Kisan Gilla, Ana Wata ga Wata, Wata Tafiya, Ƙasata, Rumana, Halacci, Aljannar Duniya, Sabuwar Sangaya, Halwa da sauransu. Jerin fina-finanta a masana'antar Nollywood kuwa sun haɗa da Son of Caliphate, The Other Side, Sugar Niger MTV, If I Am President, Up North, Ajuwaya, Tattoo, 0 Hour, The Accidental Spy, Hakunde, Chief Daddy da sauransu. Kyautar karramawa. Jaruma Rahama Sadau ta karɓi kyaututtukan girmamawa da karramawa a wajaje da dama a faɗin duniya da suka haɗa da City People Entertainment Awards, inda ta karrama ta matsayin gwarzuwar jaruma a shekara ta 2015, wato Best Actress. Kannywood Awards Best Actress a shekara ta 2014. African Voice Best African Actress a shekara ta 2017. Kuma jarumar ta kasance ta mallaki kamfanin shirya fina-finai nata, wadda ta shirya fina-finai kamar su Rariya da sauransu.